Alherin Ubangiji mai daɗi taimako ga Allah. Alherin Ubangiji mai daɗi taimako ga Allah. Alherin Ubangiji mai daɗi taimako ga Allah. Alherin Ubangiji mai daɗi. Ya jalla wahidin Allah. Ubangiji ka karɓi roƙona. Ya jalla wahidin Allah. Ubangiji ka karɓi roƙona. Da yanzu mun shirin waka Allah taimaka mana. Da mu gama tsada lafiya baki. Wani mai dogaro ga Allah ko yaushe ka gaba ya jin haushi. Kowa ke dogaro ga Allah ko yaushe ka gaba ya jin haushi. Kullum ya tashi yin aiki shaidan baya da shi. Domin ikon Ubangiji mai Kun daɗi. san haukan biri sha banza ne. Mede ya gano kare, to daga nan baya. Ina wofi ne. Mede ya gano kare, to daga nan baya ƙara zirga-zirga. Taimako ga Allah, alherin Ubangiji mai daɗi. To in kana bi ɗan tafiya da sauri, aje a dawo ne. To sai aje ga mai mota yanzu sai aje a dawo, amma ba aje ga mai jaki ba. Yo in kana bi ɗan tafiya ka da sauri, aje a dawo ne. To sai aje ga mai mota yanzu sai aje a dawo, amma ba aje ga mai jaki ba. Kowa yake bidan ceto to To malam ya kama ɗan Allah ya ji daɗi a duniya, har ma can a lahira baki ɗaya. inda kana bidan ceto to To malam ya kama ɗan Allah ya ji daɗi a duniya, har ma can a lahira baki ɗaya. Godiya ga Isa domin ƙaunarsa mai yawa ce, ya sa ya kai ga jijiye, domin ceto ga ‘yan adam baki ɗaya. Wata taimako da ya kai mana shi ne ya samu jin daɗi, shi ne ya ba mu iko kan bisa komai a duniya. Ni kullum godiya nake mai dama. Allah ya yi mana kyautan ilimi Sai godiya mu kai, don alherin Ubangiji mai daɗi. Allah ya yi mana kyautan yaya Sai godiya mu kai, don alherin Ubangiji mai daɗi. Allah ya yi mana kyautan ceto Sai godiya mu kai, don alherin Ubangiji mai daɗi. yau duk abin da ka samu Inda bai zamo haramun ba duka Allah ya ba da shi, don kullum taimako yake mai dama. yau duk abin da ka samu Inda bai zamo haramun ba duka Allah ya ba da shi, don kullum taimako yake mai dama. Shi yasa a yau komai wahala ko ina cikin daɗi, ko na tashi zane yin waka ko na tashi ba ne, har abada ba ni mata mai ceto. ya zo da lafiya isa ya zo da lafiya isa ko yan uwa mu dau himma bisa aikin da Yesu ya bamu ko yan uwa mu dau aniya kan aikin da Yesu ya bayar shi ne ya ce mu tashi mu yada bishara a duniya kullum in mun ka zo ga yin aikin mu bi bai wanda Yesu ya bamu Allah ya maka baiwan yin wa'azi maza ka dau shirin daga Allah ya maka baiwan bayarwa ne ka dau shiri Allah ya maka baiwan yin waka maza ka dau shiri ya fi aikin gaba ya san wasa saboda Almasihu ma ya ce, mu ɗauke
jama'a karamin shirin tuba. Don wanda duka ganshi da rai wata ran dole zai mace. Sai dai lokacin sa ko bai zo ba. Ko da mu mawaƙan koto waɗanda mai shirin waka. Ana ta kwana ana tashi wata ran dole ma mace. Sai wani ya so ya gamu bai sama ba. Wanda ke shirin kuma ya nasara da duniya cikin sauki. Ka iska yayi biyayya duk da umarnin da Yesu ya bashi. Aikin da duka an ka hana masa ya bar su baya yi. Zaka ga kauna gare shi ba gaba ba. Ayyukan da duka aka ta nufin Yesu shi ake murna.